Jama'a masu sauraro na ina fatan kuna tare da ni. Kamar yaya ana tare da kai. Kai kana da matsala. Kai ba gidan rediyo ba. Ba komai ba. Kai matsalar ka kenan wallahi tallahi. Kai an ce ba gidaji ka ce a'a. Suna bujinka. Suwa suke jina. Aljanu? To menene na ci aljanu? Daga nan gidan rediyo mai farin jini da yake ƙasar Nufe. Masarautar ƙasar Nufe ta Bidda ƙarƙashin mai martaba Alhaji Dr. Yahaya Abubakar ta naɗa babban zakin zakoki. Gidan zu suka buɗe nufan? Idan an ce da kai garma ka ce wai kai mai hankali ne kai. To kuma a garin Nufan za a buɗe gidan zu? Bayan wanda suke da shi? Adalin jagora, mai gaskiya, riƙon amana, jajircewa, kuma ƙwararre, masanin shari'a, wanda ya kai ƙololuwa a shari'a a cikin gida da kuma ƙasashen waje, shi aka yi wa sarauta. Ka ɗauko zance ratatatata. Ni so nake in ji a ina jirgin ma zai sauka. Me ke faruwa? Kai wato abin da yake haɗan da kai rashin haƙuri wallahi tallahi. Ana zance ana sa ka hanya ya ka hauka. To, shikenan dangana. Na haƙura. Barisa Muhammad Indilani San. San kuma? Ƙwarai kuwa ya kai ƙololuwa a shari'a. In ka ce San. Senior Advocate of Nigeria. Ka gane ko? Bari wannan abin da ke gaya maka wani ta Senior Advocate of Nigeria tun 1777 na san wannan fasara wannan abu. Ka san na karanci San a 1777 a Ingila wanda ya koya mana malamin mana wannan Mr. Brackenson da shi da Mr. Debussy da Mr. Tryford. Kai ni za gure ana nufin sananne adali a Najeriya. Barisa Muhammad Indilani San kuliya hukuncin kasar Nufe ita ce sarautar da aka bashi. Allahu. To an zo inda ni ma zan rama. Akan wa? A'a. Akan barista? Kai bisa baka rubuta hauka ne. Hauka? Mana. To ai in ka ji dai magana, ai me ma'ana ce. Ai ba kamar kai bane, ai kai soko ne wani lokacin. In ka tayi sokancin ka, wallahi ban san abin da yake damu. Wallahi ban san abin da yake damu ba. Ana tsakiyar wannan shagali da murna da al'ummar ƙasar Nufi suke yi. Garam sai aka ji. Aka ji tirela ce ta da tirela? Ka! Inna ba a mutu ba amma. Amma kai dan makwociya ne. Mutuwa kuma. Ka ce garam. Kaga ai hatsari ke ne faru. Ka sa ƙasar Nufi. Amma sarauta na kuliyan hukuncin ƙasar Nufi. Haka ne ko? A Daura kuma sai aka yi masa sarautar hukuncin ƙasar Hausa. Wato ina da ile. Ina jin ka. Lalle ya zama wajibi mai jinjina, mai godiya ga mai martaba Dr. Yahaya Abubakar Tsinufi. Tsinufi. Kuma ya zama wajibi in ari bakin kowa in su burbuɗo katafariyar godiya ga mai martaba Alhaji Dr. Umar Faruku Emir of Daura, Sarkin Daura. Wato yabo da jinjina fa an fara kenan daga nan har birnin Lagos. Gojo kenan. To ba birnin Lagos ba, wannan abun har birnin Makka yabo da jinjina an fara shi kenan. Barisa Muhammad Indilani SAS. San. Kai na gaya ba mu ne wadda ka nake ai. Wadda ka nake na dauka ba ka fara dauka ba ai. Barista Muhammad Indilani San. Abun koyi ga al'umman Najeriya. Abun koyi ga arewacin Najeriya. To abun alfahari ga al'ummar jihar Niger baki ɗayanta. Mutum mai tausayi, mai jin ƙai. Da kuma abun yabo ga Najeriya gaba ɗayanta. Da zuciya mai cike da gaskiya da riƙon amana. Barista Muhammad Indilani San. Kuliya. Hukuncin Nufi. Kuma hukuncin ƙasar Hausa. Allah ya albarkaci ƙasar Najeriya. Allah ya albarkaci Najeriya gaba ɗaya. Kowa ne gabar zamanin jagora san